Ko banki dan gwarzonmu Sadiq magawata zakin fama sannu dan zara ka kai je ka abunka dan momi ba komai irin ka sai an duba Allahu rabbana mun gode komai a ɗaibi bakin aiki kowa yana fita nema ne komai in ban da ikon Allah wake ga yawa rana tayin yayi Allah ma jagaban sabir Sadiq magawata wala aiki yayi gaido mai gidan motoci shigar ka ta yi daban dan zara uwale a yau ina gaishe ka sannu Abubakar dan gidan alfarma kai ado kafi su kai iya wankan ma kafi su sun je farin jini kafi su sara wani shi ma ka zarce sun je har ilimin kafi su kai tafiya ta ado da cika ai kafi akwai yawan addi dan zara akwai gida gamo dan zara yana da sun al'umma dan zara sannun ka gwarzon aiki dan zara maja gaban sabir dan zara akwai yawan sallah dai ga san ka ba akwai hidima mai girma ina ga in kun san shi yana kwatanta aidan Allah komai mai dubu ya lego mai goma mai dala shi ma ya miƙo na ce ga su sun dan jero suna ta marhaban da Sadiq dan zara yana da ma alkhairi gadon sa an kai kunje yan alfarma Sadiq magawata kake muna ga ai adan ka yaye abinda kai wannan yaye kana da ilimin addini sannan kana da bokon kaye kana yawan ibada kaye sai an ka samu aikin yaye kana da sun mutane Sadiq sannan ka ba mutane komai sai ilimi ka ba su abinci wa za shi ja da kai bawon Allah Sadiq sannu dan magawata zaki Sadiq dan magawata zaki ko wata baka sai mun kai shi Allah yi maka jagaban sabir kaji ana gani an gane sanyi yakan zama sauki mai nauyi ina ga in girma ne wake gaya wa dan zara bare to gashi ma an ture kaki ka turu an kai duka kaki ka turu shi ko zaki sai dai abu ya ba zaki kaje yadda Allah ya so yaya hakan da komai kaso yaya hakan da babun canji kaje yanzu zaɓin Allah mun nemo yanzu komai mun kai mun tuba yadda Allah ya so sai ta tabbata komai zaka iro ta sha daina zagin kowa in ta tabbata ba mai zagi sai wawa kun ji waƙar manya waƙar kidan ta ba a san ai gaggawa ga kurjini ga mulki malan yawan cika ga nama sai gewa yanzu duk mai mota sai an kula da hanya sai ya gaggawa Sadiq magawata zaki gwarzo mai haƙuri da amana dan ba Sadiq magawata zaki gwarzo shi san ka ba a aikin gaggawa Sadiq magawata zaki gwarzo ga haƙuri da amana dan girma Sadiq magawata zaki gwarzo ga sani ga kirki jirgi ga kadan tarihi sarki ga kadan manya ne kai karatu kai imani kaji masu tsoron Allah yayi masu san ingancin al'amura kansu ne kuma dan mai karfi rayuwa birni ce ya shigo ka karo an kai sauyi kaji Abubakar na gode dagun zara uwale warzo dan girma Allah ya ma jagaban sabir dan zara mai ado ga kirki kunje ayo ina gaishe ka Sadiq magawata Allah ya yi da nufi amin 0913175994 wadda ya kasance da dan Umara TV Allah ya gyara mu na kasar